barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai suna Garin Danga TV. Da farko sunana dai Abdulaziz Magaji. Yau darasin namu za mu yi magana akan yadda ake buɗe Gmail a waya. To da farko dai kafin mu mu shiga cikin abin, muna tuni ga duk wanda bai mana subscribing sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora waɗansu zai ga abin nan. To da farko dai idan mutum zai buɗe Gmail, hanyoyin da ake buɗewa ba ɗaya bane ba. Idan ka ga dama misali za ka iya amfani da shiga ta application na Gmail, wato wanda zan zagaye. In ga dama za ka yi amfani da Gmail. Idan kuma ka ga dama za ka iya komawa ko ta cikin setting ɗin wayarka ne ka buɗe. To da haka zan amfani da setting ɗin wayata wajen buɗe shi wannan Gmail account ɗin. To da farko dai za mu shiga cikin setting ɗin wayar tawa. Bayan na shiga cikin setting, sai in tafi option ɗin da aka sa account, wato kuma shi wannan ɗin nan da zan inda aka sa account kamar haka. Wannan da na yi wa cycle ɗin, to don haka shi mutum zai shiga. Bayan ka shiga cikin zai baka option kamar haka. Sai ka tafi na ƙarshe inda aka sa add account, to ga nan zan danna shi. To bayan ka danna inda aka sa add account, to ga option nan na account kala-kala da mutum ke buɗewa. To amma da yake zamu buɗe Google ne, za mu buɗe Gmail ne, za mu yi amfani da Google, da yake shi Gmail na kamfanin Google ne. Bayan ka shiga, bayan ka yi gurin account, to da yake Gmail za mu buɗe, dole zai tambaye ka sa security wayarka. To don haka zan sa security wayata kamar haka. Bayan na sa security za ta ci gaba da searching kamar haka. To da farko ta buɗe ma fuska kamar haka. To idan kamar dama already kana da account, za ka yi login in ne ka danna email ɗinka ko inda aka sa email. To amma tunda mu za mu buɗe sabon Google account ne, don haka za mu buɗe sabon Gmail account ne. Don haka za mu ga inda aka danna create account na inda na yi wa cycle. Don haka nan mutum zai zo da clicking kamar haka. To bayan ka yi clicking zai baka option guda biyu. Na farko za ka an sa maka for myself, na biyu ma za ka an sa maka to manage my business. To mu da tunda za ka buɗe individual account ne, to za ka yi na farko ne. Shi na biyu yana magana ne akan kamar wanda zai buɗe ko wata masana'anta da sauransu. To haka za mu yi na farko. To bayan ka danna sai ka jira ya kawo maka fuska ta gaba. To wannan shine fuska ta gaba da ya kawo maka. Na farko inda aka sa sunanka. To gashi nan zan sa sunana a wajen. Sai kuma ka sa last name ɗinka. Bayan ka sa, sai kuma ka danna next. Bayan ka danna sai kawo maka inda aka sa date of birth ɗinka da kuma gender. Sai ka danna next. Zai kawo maka inda aka danna gender. To idan mace sai ki danna female, namiji kuma sai ya sa male. Sai a danna next. To zai kawo maka option kamar haka. Na farko ne ya bani Magaji Abdulaziz 0@gmail.com. Na biyu kuma ya bani Magaji 119@gmail.com. To idan option da aka baka guda biyu ba, to dan haka kana dama da ka sa naka. Da haka sai ka yi wannan inda aka sa create your own Gmail account. Idan kana son ka danna
wanda kana son ka sa address ɗin da kake so, ba wanda suka baka ba. Yau to ga yana zamu yi ga na uku. To sai ka danna ƙasan sa inda za ki da Gmail. Yawwa. To da yake ina son zan buɗe wa YouTube YouTube channel ɗin namu ne mai suna Garin Danga TV, dan haka zan sa Garin Danga TV. Yau ga yana na sa Garin Danga TV, amma kamar kai da ka buɗe naka sai ka sa address ɗin da ke son Gmail ɗin naka ya zama. To da ga yana sa na zan danna next. Yau to sai ka sa password. To a wannan inda aka danna password, in son so ne ka samu dai na farko da ka samu kana ganin ba ka manta da shi ba, amma in son so ne ka sa wanda yake dan wahala saboda tsaro, kamar yadda ba kowa ne din ya karɓo ya zai iya buɗa mashi ba, kamar inda dama ka haɗa alphabet da kuma haka nambobi da kuma kamar signboard haka. To don haka tunda zan sa screen number nan ɗan hiding ɗin abin da zan rubuta. Yau to bayan ka danna waɗannan screen number naka sai ka danna next. Yawwa to yana sun tambaye ka inda ka sa phone number ka. Haka zan danna number da wai da nake son zan buɗe ita Gmail account ɗin da ita. Yau to bayan ka danna number da za ka buɗe sai ka danna next. Za su baka option kamar haka, kawai da rage hiding ka tafi wannan na ƙarshen ka sa inda aka danna yes I am in ɗin nan. To bayan ka shiga sai ka yi login in, sai ka jira su kama inda aka danna verification code ɗin. Idan aka su turo verification code ɗin ta text. To already ga ma har ma sun yi verify da kansu, ma ga nan sun buɗe. Haka Google Gmail account ya buɗe ga nan mai suna Garin Danga TV @gmail.com. To ka danna next domin yau to ga wani privacy and term da su kama. To idan kana lokacin karanta da kai karanta, idan kuma kana ganin kawai da inda dai burin ka buɗe sai ka ji can kasan sa inda aka danna agree ɗin nan, kai clicking ɗin sa nan ɗin nan inda aka sake ɗin nan. Yawwa. Yawwa da yake ne na san tambayin in sa faɗin ɗina. Gashi nan dai suna searching ɗin abin nan. To da haka yanzu Google account ya gama kammala, da haka mutum yana da damar da zai sa shi ya duba ya ga bai sa ya yi ko bai ba. Da haka amma yanzu mun kammala shi. Da haka dan mu dan jarraba mu ga abin ya yi. In kana ka jarraba ka tabbatar ka gama sa, za ka iya danna inda ka danna email or phone number sai ka danna wannan sabon Gmail account da ka buɗe ka danna next. To in Allah za ka buɗe ma abin nan ɗin naka. Da haka wannan shine ƙarshen darasin namu na yau. Da haka ina dai ƙara tuni ga wanda bai danna mana subscribe bai danna subscribe sannan kuma danna alamar ƙararrawa.